Ka taɓa jin ana ambatar IC amma ba ka san me yake nufi ba? A taƙaice idan aka ce IC ana nufin integrated circuit, wato wani ɗan abu ne ɗan ƙarami sosai wanda yake controlling ko kuma yake managing manya-manyan sassa na waya ko kuma na injin da ke kan waya. Kowane ɓangare na waya yana buƙatar IC na musamman wanda yake kulawa da shi. Ɓangare na screen, ɓangare na audio, ɓangare na power, ɓangare na network, ɓangare na flashlight da sauransu. Wanda a koda yaushe idan aka isko waya na da matsala ta injin, to akan samu cewa ɗaya daga cikin waɗannan IC-ssuka ɗin sun samu matsala. Amma fa ba ko da yaushe ake samun IC karan kansa shi ne yake da matsala ba, saboda IC yana daga cikin abubuwa guda 7 waɗanda ake samu akan injin na waya, wanda kowannensu yana iya samun matsala kuma ya resulting zuwa ga daƙilewar waya ko kuma daƙilewar wani sashe na waya karan kanta. Ku yi muna bayani a comment section idan kuna son ku san sauran abubuwan nan guda 7 waɗanda su ma ana samun su ne akan injin na waya, sannan kowannensu meye amfaninsu.